hikayar mu ta wannan rana, idan Maye na da hankali ba ya fidda mai tarsa a fili ba. A nan cikin ƙasar Kano an yi wasu abokanan juna ƙud da ƙud wanda bacci ne kaɗai yake raba su. Ba su da wata sana'a nan duniya face shiga cikin daji siyo itace. Guda ana kiransa Jatau, guda kuma ana kiransa ɗan sanda mai a bambanta. Kasancewar idan sana'a ku ta zama iri ɗaya, a duk lokacin da kuka haɗu da mutum ba ku da wata hira in banda akan sana'a wannan sana'ar taku. Sai kasance bacci ne kaɗai yake raba wannan abokan juna su biyu. Kullum suka haɗu ba su da wata hira face dawar da za su shiga domin su samo itace mai ƙwari. Suna nan wata rana sai matar guda wato ɗan sanda mai a bambanta ta ce masa, mijina ina gafa wannan abotar taku kai da Jatau ba hanya ce mai ɓullewa ba a cikin abotarku, saboda alamu sun nuna cewa abokinka Jatau yana da ƙashin tsiya. Na lura gidan da kuka fita tare dawa ba kwa samu itacen kirki, kuma kun samu yana matuƙar wahalar jimawa kafin a sai da shi. Saboda haka maza tashi ka tafkai kadai. Shikenan mutum ta dauki wannan shawarar, ya tashi shi kadai ya fita. Ba jimawa da fitarsa sai ga Jatau yayi sallama. Mai gidan yana ciki sai mata leko ta ce masa, ina mai gida na ai ya jima da tafiya dawa. Jatau ya ce to shikenan sai an jima. Ya tafi yana mamaki ya aka yi abokinsa ba amininsa ya wuce dawa ba tare da ya neme shi ba. Jatau ya mika cikin dawa bai yi nisa ba, kawai sai ya ga wata akwati a cikin wani surkuki. Barayi sun yi sata sun ajiye ta sun ɓoye. Yana buɗe akwati kawai sai ga kuɗi tsaba su cunkus a cikin wannan akwatu. Me zai faru? Jatau sai kinkima akwati ya ɗauke ta a hannayensa ya rungume sai ya koma da baya. Yana zuwa gidan abokinsa ɗan sanda sai ya sallama, sai aka sa ɗan sanda ya dawo. Sai ya ce wa abokinsa ɗan sanda, dan Allah ga wannan kaya nawa ka ajiye min, in an kwana biyu insha Allahu zan zagayo in karɓa. Abin da sa Jatau ya haka saboda gurin gidansa ba shi da gurin ajiya irin haka. Sai ya fita. Tafiyarsa ke da wuya sai matar ɗan sanda ta ce wa mijinta, mai gida shin ba ka buɗe mu ga wannan abin da abokin ke ka mana ba kafin mu ajiye? Sai ce ai ku haka za a yi. Sai ya jawo akwati suna buɗewa sai ga kuɗi tsaba sababbi kar suna ɗaukan ido. Mata ta rike baki ta ce kai mai gida arziki ya zo mana haɗaka. Ai mai gida babu abin da ya fi mu ɓoye wannan kuɗi a karan kanmu. Duk yadda za a yi, duk yadda matsa hukuma cikin mai gida, kada ka sake ka bayyana cewa suna hannunka. Na san dai babba kamar ka ba zai raki a hannun 'yan sanda ba. Mai gidan na ce haba wa mani. Shikenan bayan kamar kwana 4 sai ga ɗan Jatau ya yi sallama gidan abokinsa ɗan sanda. Sai ya ce abokina na zo karɓi wannan ajiya tawa. Ɗan sanda ya kalle shi a gyatsine ya ce masa, ajiya kuma wata ajiya ka bani? Jatau ɗauka yake abin wasa ne. Sai ya ce haba me kuma na ba'a, wannan kaya da na kawo maka a cikin akwatu shi za ka bani. Jatau ya ce ɗan sanda ya ce allambaram in sama da ƙasa za ta haɗe shi fa ba a ba shi wata ajiya ba. Saboda haka babu wani abu da ya san Jatau ya baka masa ajiya guri. Tirka har gaban alƙali ya yi zuyin duniya. Ɗan sanda ce shi fa ba a ba shi wata ajiya ba. Alƙali ya ce to zan rantsar da kai. Ɗan sanda Jatau ya farat ya ce ranka daɗe ba sai ya yi rantsuwa ba. Matuƙar haƙina ya ci to Allah ya isa ban yafe ba. Shikenan suka rabu. Ɗan sanda da matarsa cikin farin ciki suka koma gida da tsammanin su cewa sun ci wannan kuɗi sun ci banza babu abin da zai faru. Da komawa Jatau gida sai ya wuce kasuwa ya da silallansa ya samu wasu 'ya'yan karnuka guda 2 ƙanana 'yan kukiyo ya siyo su ya zo gida. To gidan nan ko ya kasance akwai tsohuwar rigar ɗan sanda amininsa wanda lokacin da suke tare yana zuwa gidansa dama har ya wanka ya canza kaya ko tsohuwar rigarsa. Da zuwan su gida sai wannan Jatau sai kira wani mutumi na kara ya dauko wannan riga ta ɗan sanda ya sawa wannan mutumi nasa. Yayin mutumi hannuwa kamar na mutane, a wannan hannuwan sai ringa zuba masa abinci. Ka san abinka da kare da shinshinan kanshi, sai kasance wannan kukiyoyin guda biyu sun saba da cin abinci a cikin hannun wannan mutumi, sannan kuma lokacin da suka cin abinci suna shekar wari. So har ya kasance yau da gobe wayannan karnuka sun saba da wannan wari
da yake jikin wannan riga ta jikin mutumi. Bayan kamar wata biyu komai ya lafa, sai 'ya'yan ɗan sanda da ya cuci abokinsa Jatau suka zo gidan Jatau domin su gaishe shi. Suna zuwa 'yan ƙananan yara ne guda biyu, sai kame su, da ya kame sai kai su wani ƙauye kusa da garinsu, sai ya ce ajiye mai su idan sun yi kuka a dinga ba su sukari da madara. Sai ya ruga gidan abokinsa sai ya ce abokina ka gafarce ni, 'ya'yanka dai sun zama karnuka. Jatau ɗan sanda da matarsa suka ce alambaran ba su yadda ba, suka ruga sai gurin alkali gayyato Jatau ya ce garin ya haka ta faru. Jatau ya ce ranka ya daɗe, dukanmu dai za mu mutu kuma za mu koma ga Allah, kuma shi lamarin Allah al'ajabinsa ya wuce gaban nan. Ya ce yallaɓai yara daga zuwa guri na kawai sai suka rikide suka koma karnuka. Ranka ya daɗe, idan kuma ƙarya nake a rantsar da ni, na tabbatar zan rantse akan gaske. Alƙali ya bada umarni a ebo wa'annan 'ya'yan karnuka a zube sa a cikin fada. Duk ga mutane a kekewaye an cika ana zuba ido a gaban al'adabi. Da zube karnuka sai suka fara shishine wannan ba sai a gurin kowa ba, sai a gurin ɗan sanda suka fara shishine rigarsa, kasancewar suna matukar jin yunwa. Su a cikin zuciyar karnuka abinda suke tunani wannan wari da suke ji a nan suke samun abinci. Jama'a gurin gaba ɗansa da gusu salati suna cewa ikon Allah, kaga dai ko dabba ta san mahaifinta. Shikenan alƙali ya ce aiko lalle wannan lamari gaskiya ne, waɗannan yara su suka rikide suka zama karnuka, tun da gashi a cikin falon gaba ɗaya ba su je gurin kowa ba sai gurin ubansu. Shikenan aka sallami Jatau ya tafi, shi kuma ɗan sanda ya ebi karnukansa suka tafi gida. Yana zuwa gida ya hau matar da faɗa da ashariya da zage-zage, yana cewa ai duk sanadinta ne ta sa ya cuci ɗan uwansa, gashi yanzu alhakin abokinsa ya fara kama shi, ya sun koma karnuka. Ya ci gaba da zaginta saura kirsi ya bata kashi. Ya ce yanzu yadda ake ciki su ɗauki wannan kuɗin nasa su je su mayan masa salin alin, in ba ka ba nan gaba su ne za su koma karnuka ba yaransu ba. Suka ɗauki kuɗi sai kwankwasa gidan Jatau ya buɗe. Lafiya? Suka ce ka yi haƙuri dan uwa, dukiyarka muka kawo maka, duk abin da ya faru tsakaninmu sharrin shaidan ne. Sai Jatau ya ce to kuma ku dakata. Ya je da kansa ya ebo musu 'ya'yansu ya dinka musu, ya ce musu sakarkarin banza sakarkarin wafi macuta. Haka suka tafi zibi suka tafi gidajensu. Bayan ɗan sati biyu labari gaba ɗaya gama karaɗe gari abin da suka aikata, jama'a suka fara musu ture su ne musu atire, babu shiri suka haɗa yankun watsansu suka bar gari. Ka ji ƙarshen maci amana. Allah ya kiyashe mu da cin amana, amin. Mai sauraro sai mun haɗu a hikaya ta gaba. Ni ne Sadiq Mahabir naku.